Rayuwa akwai daɗi in akwai masoya masu son ka dan Allah su za ka kidaya. Duniya akwai faɗi mai kure makoya masu mata gaggawa ba za su haye ba. Lahira gidan horo shukar girba bai dakon abun sharri bai so ta tsaya ba. Zuljalali ya Allah sarkin magagina, sarkin sama bai iko na saka awake na. Kai ka so kamin baiwa gata nan a girgina, dole ne na gode ma kaligin dare rana. Baiwar da kamin da yawa ga su nan cikin kaina, da yawa wasu sun sani ta silar yin waƙena, wasu kuma a littafi ta silar sa rubutuna. Alkalam da na zana za su karɓi sakona, ko ina da sun ganni za su furta sunana. Addu'a da kyakkyawan fata su kayo guna, yanzu za na sanyo ku na gaishe ku masoyana. Sunan ku da ɗan zana ku jiyo sa a waƙena, yan cikin WhatsApp zan sa admin na group dina. Ga Sunusi yan Inuwa gaishe ka masoyina, yan Inuwa suna linzami abokina. Dan Maraɗi Nijar na gaishe da abokina, admin Ahmad kai ma na saka a waƙena. THOO1 kake ɗan babura na guna, garkuwa tsanin kowa Ahmad kuji mai suna. Masoyana na sani kun sani, mun san da muna san junanmu haka an shaida. Dan Malam Babura na gaida masoyana, a cikin admin na group Salmani na lissafo, Salmani na bibi armai ba mu ruwan famfo. Ku kai shirin komai na group ta silar kauna, ga Abubakar Kurames na zo na yi baitinka. Sai da ku ake komai dan Jigawa ba shakka, godiya da ban girma zan muku a baitoci. Ga Fatima yar Sani Daura a masoyana, gaishe ki da keke ma Fatima a waƙena. Albasa cikin tuya ba zan ki na sanya ba, Sokoto na dosa ni domin na ga alfarma. Aisha a gaishe ki yar Sokoto mai girma, in na je garin Shehu ni Aisha zan nema. Za na je kasar Libya in gaida masoyana, Jafar yan Inuwa yana share hawayena. Aisha Habu ya zam tilas na yi baitinki, kin gaji halin girma ni bani da tamkarki. Musa na ma'aiki na kasar Ghana yana sona, Abdul Fatah Libya ya nuna yana sona. Ga Muhammad Fulani mai doguri mai kima, kun san shi cikin members ya saba halin girma. Usman Usi shi ma ya zo a masoyana, ku taho ku raka ni muje a gadas ta kasar Nijar. Zuli diyar Sabiti tauraruwar Nijar, garkuwar masoyana Emilia yar gayu. Gaisuwa da ban girma a gare ku masoyana, Najeriya ku ne tushen nasarorina. Nijar da kasar Libya ba kamar kuni guna, haƙuri ni zan ba ku yafe ni masoyana. Na san ku kuna da yawa kun zarta tunanina, inda rai da numfashi baitun ku yana kaina.